Allah ta'ala ya sa su a cikin jimlan waɗanda za su fito su sada zawo. Mun yi imani da rij'a. Rij'a gaskiya ne, wato ma'anar rij'a shine za a da mutumin da ya mutu zai dawo da rai a wannan duniyan ya rayu, ya ci ya sha har ma ya aure ya haihu. Saboda haka ainihin muna fata su waɗannan samarin da suka tattafa ba su aure su kai haihu su dawo har su aure har su hayyafa. Wannan kuma wajen Allah su sauka ne dawansa, kamar ma sun dawo insha Allah wal azim. Muna kuma roƙon Allah ta'ala su kuma iyayensu da sauran yan uwansu Allah ta'ala ya ba su dauriya, ya ba su ladan shuhada, ya ba su dakewa, ya kuma sakanta masu da kyakkyawan sakamako. Domin ranar kiyama lalle gaskiyar magana shine duk gidan da babu shahidi ga mutane suna cewa ina ma da shahidi, domin an ce za a ba shahidi ceto na 'yan uwansa, dangin uwa da uba. A wata ruwaya ta Amirul Mu'minin wanda ya ce manzo Allah ya gaya masa, ya ce shahidi za a ba shi ceton mutum 70,000 daga danginsa. 70,000 ba 70 ba, ko ruwan da ke cewa 70 a dangin uwa 70 a dangin uba. To wannan 70,000 ya ce, ba ma 70 ba. Aka ce za ka ga mutane suna, kowane na kokari da cewa ai na fi ka kusa da shi, ai na fi ka kusa da shi, kowa yana kokarin ya zama shi, a ce shi yana kusa da shahidi ne don ya samu ya fita. To ina kuma a ce kusancinka da shahidi din nan kai uba ne ko uwa, ya ka gani akwai kusancin da ya wuce wannan, ko ɗa? To ai kaga wannan